Jama'a assalamu alaikum. Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga Ali Artwork wanda aka fi sani da Madagwal. Adam Zango ya wallafa fim ɗinsa da yake so zai fara ɗauka wanda series ne. Babu sunanka a cikin jerin waɗanda aka saka a cikin wannan fim ɗin wanda za su taka rawa. Sannan kuma an ce wani comedian ya fito ya korafin wai me ya saka ba a saka shi ba, me yasa ba a saka ba. So that sai ka je ka shafinka sai ka yi dogon rubutu wai ka fake da cewa saboda gayan nan ya yi mention ɗinka, sannan bayan shi ya saka za ka yi wannan magana wai ai za a ci moriyar ganga, za a yi kaza, za a yi kaza. Ali Artwork, ka cika maganganu da yawa kuma marasa kan gado, kuma kana yin su a muhallin da bai dace ba. Me yasa kake yin fada da wanda ya fi karfinka, kuma fada marar dalili? Ka ce kai ba dan fim bane. Okay, kai ba dan fim bane, me yasa kake bibiyar shi wannan mutumi, kake ta masa wasu abubuwa wanda so kake ya tanka ne? Abinda ban gane ba, so kake ya tanka ne ka samu wani abu dalilin tankawarsa, ko kuma me kake nufi? Duk wani abu na alkhairi ya yi maka, ko da yanzu ka yi, don na ji kana cewa wai Allah saka a biya waɗanda aka kira aiki haƙƙinsu. Wallahi ko za ka ce ana cinye haƙƙin ma'aikata, ƙarya ne ka ce wai Adam Zango na cin haƙƙin ma'aikata. Kai ka fi kowa sani. Kuma Adam Zango, ko me ka kai Ali Artwork a duniyan nan, ya fi ƙarfin ka fito ka zage shi ko kuma ka rinka cin duniyarsa. Ka sani cewa ni da kai bamu da matsala, akwai fahimta a tsakanina da kai. To amma abin da kake yi ya yi yawa, ya zama dole a fahimtar da kai cewa kana yin wasa da wuta. Ka gane ko? Abin da kake yi ya kamata ka rika lissafi, ka rika nazari kafin ka yi shi. Wannan maganar da ka yi ba ta da amfani, ba kuma ta da ma'ana. Har ka je kana cewa wai waɗanda suka yi postin ɗin aikin ba su san me suke yi ba. Me in har kai ba ɗan fim ba ne yadda kake ikirari, kuma ƙarya ne, saboda fim ne maka komai, da fim ka zama kowa. Ka gane? Da me ka fara? Ka gaya min da me ka fara Ali Artwork. So don Allah mu daina irin wannan abun. Ya kamata idan za ka yi magana ka san akan suwaye za ka yi magana, kuma me za ka faɗa. Sannan kuma ka yi tunani cewa za a iya maida maka martani. Babu buƙatan wanda ka yi wa magana a kansa shi ya maida ma martani. Ni wannan bai zama martani daga gurina ba, amma tsokaci ne. In kuma martani ne, wataƙila in ka ci gaba martanin zai iya biyowa baya.